abokina ka san me wani abu ne ke da kamar shawara. To fa wani abu ne wannan kake so na baka shawara a kai? Wallahi lamari ne akan yara ƙanana suke bara gefen titi. Abin ya ci da wani. Yara kuma? Kwarai kwa yara. Kaga abin da ya faru jiya? Kaga abin da ya faru? Yara da ƙanana ɗan shekara 6 sai ɗan shekara 7 sun je suna bara a gefen titi. Mashin ya make ɗayan da jini a kansa. Sarki irin wannan duk ya saba faruwa musamman ma a arewacin Najeriya. Haka yaran nan na ganshi a gefen titi ne rassasa su a gaba sai da suka kai da wajen malam. Ni kuma yace na lura da malamin bayan kuɗi ne ba ta yaran yake ba gaba ɗaya shi kawai kuɗi na fuskanci kuɗi yake bukata sai na biyo mai ta siga kuɗi da iyayen yaran su suka ci masu wata ƙarshe malamin nan mashi gari da na koma abin sai zama cin mutunci har da duka da cin mutunci a kakan dan na faɗa musu gaskiya har da cin mutunci haka aka Amma fa ina ganin babu yadda za a yi da lamarin tura ƙananan yara bara. amma Mustapha me yasa ka faɗa haka Kai duba da society ɗin da muke rayuwa, ina ganin babu wanda bai san abin da yake faruwa. Ko da baka hawa tituna, kana ganin yadda suke shiga gidaje suna bara abin da za su ci, abin san ba kyau. ka gani kowa ya san haka cutarwa ne ga yara amma ka taɓa ji wani ya fito ya yi magana a kai gaskiyar zance wannan abu yana cikin ran kowa kawai wani abu ne ke hana a dakatar da shi Tunaninka menene? Kada ka manta fa, gwamnati ma ba ta iya dakatar da kawo yara bara ba. Ko da ta yi yunkuri, sai dai ka ga abin ya shiririce. amma haka yake gaskiya amma gaskiya ba daidai bane turo yara kan titi kar ba ka manta fa yara su ne manyan gobe a ja yara a jiki wata rana su za su zama manyan gobe a nuna musu kulawa da kuma soyayya wata rana za a amfani yara Zancen ka haka yake abokina, yanzu ka ga ka jawo wa kanka. Da ma baka shiga wannan lamarin ba. haba abokina ka san fa duk wani abin alheri yana da wahalar tabbatarwa ka san dole ne sai wasu sun nuna ba sa so duniya duk tsanani ba ka san idan na so in cimma abu na alheri ba sai na yi shi ba na ja da baya ba na sarewa Me kake nufi da har kake yunkurin fara wannan gwagwarmaya haka babba? ai wannan lamari ne duk inda zan je sai na ji ko da a ce babu goyon bayan malam da iyayen yara da ke suke turo 'ya'yansu bara zan tsaya wa yaran nan tsayin daka lokaci ya zo don Allah ya yarda za a samu sauyi Ba ka ganin yaran nan iya makarantar allo da almajiranci suke turo su? tabbas abokina na san akwai makarantar allo dan ni ma na yi ta ba wai ina kalubalantar su bane na san ana tura yara makarantar allo har su saukar alkur'ani tabbas abun mai kyau ne ni ba na kalubalantar makarantar allo dan ni ma na yi ta hanyar da iyaye da malaman suka ɗauko don turo 'ya'yansu wajen bara shine ba ta dace ba ba wai karatun ba ina so insha Allah in fahimtar da su su gane kuma su gyara a wani dalili ne za ka ɗauki yaro ɗan shekara 7 ko 8 ka miƙa wa duniya kai uba ka koma gida ka naɗa hannu kana tunanin cewa za a ci ma da shi a tafatar ma da shi har a masa tarbiyya ba shi ma bai lalace ba Allah shi yake shiryarwa amma fa ka tauye masa haƙƙi a matsayinsa da yaro ka hana shi ci ka hana shi sha ka hana shi tufatarwa da tarbiyya ina ka taɓa ganin haka dan Allah dan annabi wannan abin adalci ne sai a Najeriya ma arewaci
tabbas abin da aka yi ba daidai ba ne, domin kuwa suna fakewa ne da karatun addini, ana turo yara kawai sakaka, mai yiwa ma a sace yara, hakan san ba daidai ba ne. Amma fa abokina, ina gargaɗin ka akan kada ka je kai abin da za ka sa wasu manyan mutane su sa kafa wando ɗaya. Akwai haɗari a wannan. Kafa wando to tabbas ni ma zan sa kafa wando ɗaya da su. Kada fa magana ta zama babba abokina, muna zaman mu ka zo ka ja mana. Kai in tambaye ka wani abu mana. Ina jin ka. Kana ganin abin da nake yi daidai ne ko kuma kuskure nake? Abin da ka ɗauko daidai ne mana. Masha Allah, alhamdulillah. A'a, dakata. Gyara kayanka, gyara kayanka, gyara kayanka, gyara kayanka, ba sauke mu raba ba, sai ta gobanka ba zai zama faɗa ba. Rayuwa ba tabbas ɗan uwa zo ka auna, kar ku saki ‘ya'yanku kankana babu kulawa, wai ka turo ɗanka ba ka bibiyar komansa, ka fake da karatu. Wani yaro mara kunya nan yazo, ka ga iskancin da ya mana kuwa. Aba mana, ya ba kai baka san dan boko ba? Dan boko ai da kafiri duk tafiyar sa. Abba ai kwani na kafirci. Ai kurawun kafirci na gawo. Ai suna nan suna yawo ba sa girman manya. Ai kwa jikinsa ya faɗa mai. Kai ga dukan da muka mai? Ai in gaya maka baka ga jikinsa yadda ya gaya masa ba da ƙare sha. To yanzu ina awa kwana. Dawo kare da ku. Yo sashi zami alwa muna kalla. Mun kore shi na gaya maka. Tsabar rashin tarbiyya. Yaro ya kalli tsabar ido na ya ce wai ina zalunta yara dan ina tura su bara. Bara laifi ne bara? A'a. To ka duba mu wannan lamari. Mutum nawa ne suka gina gida kuɗi suka gina gidaje ta hanyar bara. Kai ka sani. To ina Malam Idi. Malam Idi wanne? Mutumin ka wanda ka sani. Malam Idi dan gurgu. Na tuna shi. A ina ya samu kuɗi? A ina ya samu kuɗi ya gina gida? Ai a bara ne. Allah. Malam Idi ya gina gida da bara. Har ma dan tankwa ma. To wato wannan bara ita suke sa wa ido. Lalle sun hana mu. Ban san irin abin da muke samu a cikin ta ba, sun saka mana ido. Kace ke sun hana wannan bara. To ina musu? Kullum addu'a muke musu. Allah ya ba su. Allah ya ba ku mu samu. Allah ya ba su mu samu. Amma su burin su ga sun hana mu daina musu addu'a su daina kawo mana. Wannan shine abin da suka yi mana. A kowane sati fa yaran da kake ganin almajira suna ajiye mu kuɗi ya kai naira 2000. 2000 a sati. Ai na faɗa ma kwarar ka za a yi idan aka hana wannan bara. Ai ko duk zan yi mai ruwa duk yadda za a yi babu wanda ya isa ya hana wannan lamari. Babu wanda ya isa. Wato wannan lamari dole sai an tsaya. Idan ba haka ba muna ji muna gani waɗannan mutane za su yi ko ba haka bane ba ka ce man idi da bara ya mutu ne da ni da wannan barar ke ni samu na gina hanyar suna nufin kafin na gina na wa'ala a zo a nan baƙin ciki kamar ba ka baƙin ciki ne to kuma da shi da Allah Kai maganin sa.
gyara kayanka ba sauke mu raba ba sai ta gobanka Ilimi isa ka tsaya ka zo mu tafi bara mana. Yanzu ba mun iya bara ba yunwa nake. rayuwa ba tabbas dan uwa zo ka auna kar ku saki 'ya'yanku kankana babu kulawa wai ka turo ɗanka ba ka bibiyar komansa ka fake da karatu ba ka bibiyar Ila ka zauna a nan, ni ma na ki jajjata masa. Yaya zan jira ka? ba batun bacci ma ya yi koko a gyara ba tufa mai kyawu duniya ka sha'ahu wasu ma an sace su rayuwar su kila wakala gyara Allah ku taimaka min yunwa nake. Allah ka yi kore kiran ma tumuna Allah ka yi kore kai bara ka ta yi kore ba wannan yaro ko kuna damun mutane mu ma nan yin wannan muke ji bara ka ta yi kore ba Allah bara ka ta yi ba kayanka gyara kayanka gyara kayanka gyara kayanka gyara kayanka gyara kayanka gyara kayanka ba sauke mu raba ba sai ta gobanka ba zai zama faɗa ba rayuwa ba tabbas ɗan uwa zo ka auna kar ku saki 'ya'yanku kankana babu kulawa wai ka turo ɗanka ba ka bibiyar komansa ka fake da karatu ba ka bibiyar sha'aninsa ba ka san ci nai ba ba ka san sha nai ba ba batun bacci ma ya yi koko a gyara ba tufa mai kyawu duniya ka sha'ahu wasu ma an sace su rayuwar su kila wakala gyara kayanka gyara kayanka gyara kayanka ga wani cin fage ne faɗan kwarau ba zo almajiri haka
kayanka, gyara kayanka, gyara kayanka, gyara kayanka, ba sauke mu raba ba, sai ta gobanka ba zai zama faɗa ba. Rayuwa ba tabbas ɗan uwa zo ka auna, kar ku saki ‘ya'yanku kankana babu kulawa, wai ka turo ɗanka ba ka bibiyar komansa, ka fake da karatu ba ka bibiyar sha'aninsa, ba ka san ci nai ba, ba ka san sha nai ba, ba batun bacci ma yayi ko kwa'a a mi gyara, ba tufa mai kyawu.